Salamu alaikum. Ya kike? A hajiya hawa. Kwana biyu wallahi nizin. Ni ba hawa gaskiya kina mara su mutunci. Ki daina kira na da sunan maza. Ya sa ake dinga ce mun wai ni ne. A kin san ba ce masa ba. Ba lafiya. Shi ne ke. Ya gari. Abin da yasa na faɗo don Allah ku fitar da ni kunya. Menene? Wallahi kin ga wata mun san je Lagos a Gumara. To shi ne gaba ɗaya nasa gurin salon mai ɗan kyau. Faɗuwa ta yau zai dinga zama a yanzu ma gidan za mu je. Allah? Iyi. Ke ita ta iya aiki. Ta iya sosai. So da ke a zana da don Allah. Ina ne gurin da nisa? To wuce mota ta tana wuce. Arama kenan. Ya gaba ɗaya wani lokacin na da na zuba ma ido na ƙare ma kallo. Sai ka gaba ɗaya kai kake jin carbin ko carbin ke jan ka. Wanda ka faɗa daidai ne. Wato babu abin da yake mun takaici a rayuwata irin yadda mata ta take. Arama kenan. Yarinyar nan sai dai ta dinga fita kawai bata tambaye ni ba. Yanda take so haka take yawo a garin. Wannan wani irin shashanci ne. Aika ko yarinya ta san darajar aure? To, Arama kowa dai a rayuwar nan da kake gani mai ɗaki sai inda yake mai yoyo. Kuma iya matsalar ka sani. Iya matsalar ka ai kowa da ka sani matsalar sai ta. Kai wace irin matsala ce da kai? Ai gaba daya ba zan kira kai na mijin ta ce ba kuma zan kira kai na mijin ka ta ce ba. Saboda yanayi na yanda nake kaga dai ba ka taɓa garan ba. Hakan ba aikin fari ba na baki. Isa aka ce ku nemi sana'a. To wace sana'a zan nema? Ina shi ba muna malanta ba. Harkar nan ta malanta tana kamun ya canji. Wato da na yi wa mata asiri ko na musu dan samun nan ko na dan yi musu dan farfarfar. Ko ji ba na kai ne ma na ji idan ka yana kasa na yana kamar an zuba mun tifa yashi. To Allah gafarta mana. ina jin ka. To abin ne dai ba komai ba a ciya komai. Ni ka san da yake rike mu gidan ake yi. Ita wa kenan. To wace a ciki? Ya dai ya dafa ci. Ka ce kai mutum ka kantace ne. Ba haka bane. Kwana biyu ne da komai kar. To Kar din da komai ne. Ba abin da nake dai ba ka tabbas ba. Ba laifin fari ba na baki. Ban san mage ban san gishiri ba sai dai a dafa abin ci. Kuma dan kitsan nan da take yi da dan dinkin nan. Allah yake rike da mu. Allah sarki ka ce matarka ta iya kitso. Ta Ta iya kitso ras. Allah, wayo. Allah sarki. Wayo Allah. To ai kaga ta samu sana'ar da za ta dinga ci da kai. To ai da ban ya zo ai ka taimake ni taimake ka. Lan da ba ni da shi an taimake ni in yana da shi. Kaga irin ta kuwa mu alaikum salam. Sannan ku da zuwa. Wannan gidan kisan? Kaga irin ai kaga irin masu zuwa kidan ai. La. Wala ilaha me aka? Ka to kabe kamar nan maza kana dada gidan Ba nan bane gidan kitso ba? nan ne gidan kitso wanda na yawa kidan. Kai taba ni mana. Ina zuwa alƙafa ta mallam. Ina zuwa alƙafa ta mallam. Wai ke bai da taba ni. To bawan Allah Ina jin. wanda suka zo kitso sun shiga. Amma kai da ba kitso ka zo ba ka jira su a can. Haka to kabe kana wani dan iska katan banza katila magatulan ka zo Kai Sai an dan gyara daurar dan kwali na kashe dan yi mun nan ba gidan matan. to bari mun ai shedan yi ba ai kai ba fitsari ba har kashiya ma Qur'ani har kashiya ma Amma kai dai Allah ya ne maka. a tun yaushe ai an dade da tsinuwa aka Ka shigar da kato da shi. Wannan kiwo yazo ai na isa in ba ku ansa. Wuya na ya kai daure malam. Zuwa ne za a yi mun salon taron biki gare mu a Lagos a Aguma Allo. Na zo aka rako ni gidan aka ce nan ne gidan kitso. To in ba gidan kitso wane gidan menene? Kai Kuma shi da zaka zo kai mun wani tsaye nonon ma zaka ce mai ba zan shiga ba? Bari ya Saboda me? gama. Da zare na zo. Kaga. lafiya kalau jaki uwar gida jaki ha ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ka ji katan banza. Lami koma ciki A'a ba zan. koma ciki Lami Ni ba zan koma ba. to Ban gane ba za ki koma ba. Wato wannan katan za ki shiga da shi ciki? To ya za a iya koma? Ga masu gidan rana.
Ba ki gansu ba? Ai sun isa magana. Lami. Lami. Tsaya. Lami. Wannan katon da ke kiso in shi da ciki. To in banda abun ku ai dole in shiga. Katon banzan nan sai dai in kwanta in ciyar da shi. Idan ban yi sana'a ba da me zan ciyar da shi. To na bani abin Shi yi. ya shiga. Allah ya bani abin yi. Ashe ma zaman kare kake a karofi ba rini ba matsa. Zan ci uwarka. Kar ka ga an ce ka A'a shiga. ba mun kwastoma na in shiga ciki ban mun shi ya shiga. Kar ka taba ni malam. Kwarto. Inda Dan da. iska. Kaga shi bukata No. Allah. Allah isa. wallahi kato ne wallahi. Ba haɓa kwantirar. Amma kai ma ka kama matsalar naka gidan aiki. To ni Ko ba kama matsalar naka gidan ba? duk matsalar gidata alhamdulillah tun da katon banza baya shiga gidana. Ni ma zan dau mataki. Kuma ni yanzu kato ya shiga gidana kafin in shiga gidan a yi min control. Zan dau mataki. Ronaldo zai mun ma wallahi. Arama jika. A'a wannan katon fa kan ka shiga. Arama jika. Wallahi kan ka shiga. Je ka arama. Kan ka shiga ya kawo. Arama jika.